Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu yi karatu ne akan boss da kuma church insha Allah, wanda zai gabata a ƙarƙashin Rexto Academy. To wai menene wannan boss ɗin? Boss yana nufin break up structure. Kamar yadda muka sani a Turanci kalmar break yana nufin karyawa ko kuma wucewa. For example, za ka ji wasu suna mun yi break off da budurwa, like mun ɓata da budurwa na kenan. Ko kuma ka ji breaking record, like wani yana yin wani abu wani kuma ya zo ya wuce shi, sai ka ji an ce ya yi breaking na record ɗinsa. Ko kuma ka ji an ce breakfast, kaman karyawan safe kenan, abincin safe, like breakfast, karyawan safe. So shi ne ainihin break. Structure kuma yana nufin fasalin abu ko kuma tsarin wannan abun. Like kaman gini, da a ce yana da nasa structure, shi ne a tsaye, a kaza shi ne structure abu. Wannan dalilin ya sa Michael J ya sa wa duk liquidity da aka wuce boss, tunda an riga da an yi breaking na wannan structure ɗin. To menene wannan CHOCH ɗin? Duk yanda ga an rubuta wannan church ɗin a forex yana nufin change of character. Kamar yadda muka sani a kalmar Turanci, change yana nufin canzawa kaman daga wani abu zuwa wani abu. Character kuma yana nufin hali ko ɗabi'an abu. Wannan dalilin ya sa Michael J ya sa wa duk trend da ya canza tsarin tafiya kaman daga sama zuwa ƙasa ko kuma daga ƙasa zuwa sama. Wannan ya sa ake cewa change of character. Wato abu ya canja tsarinsa kenan, ya canja ɗabi'ansa da aka sani ya koma wani ɗabi'a na daban, ya yi changing na karaktansa kenan. So insha Allahu a gaggauce kar bidiyon ya yi tsayi, bari mu shiga mu nuna muku shi in diagram, wato a zane yanayin tsarin break up structure da kuma tsarin changing of character yanda yake kasancewa insha Allah. So kamar yanda muka ga yanzu za mu yi shi ne in diagram, kamar yanda ɗazu na yi theory, yanzu zan yi shi ne in diagram a zane. Insha Allahu kafin a bidiyo na gaba sai mu yi shi a chart kamar yanda aka sani. So presently bari mu fara da menene break up structure. Kamar yanda muka ga a farko shine cewan duk wani liquidity da aka zo aka wuce shi, wannan aka yi breaking ɗinsa, wannan gurin shine aka samu break up structure. For example, nan shine liquidity na farko da aka kafa tarihi a kansa. Bayan an kafa wannan tarihin an samu pullback, wato an ɗan yi baya, and then sai aka motsa kasuwan zuwa gaba. To nan shine previous na ainihin wannan liquidity, and then bayan an zo an wuce shi, it means an yi breaking ɗinsa kenan, an samu wani liquidity a sama da shi, an yi break up structure kenan. So ɗan wannan wuce shin da aka yi shi ne aka samu break up structure. Like kaman wannan ɗin ma ga shi nan an samu pullback, bayan an samu pullback aka zo aka wuce wannan liquidity, and then aka samu break up structure, and again an zo an kafa wani tarihin liquidity a saman nan, an zo an wuce shi, an yi pullback sorry, and then aka zo aka wuce shi. So kamar yanda muka ga duk gurin da aka zo aka wuce shi, wannan gurin shine break up structure. Like for example, nan gurin wannan shine liquidity na farko, and then an zo an wuce shi, an zo an wuce wannan liquidity na farkon, an tafi an zo an samu liquidity a samansa. To ɗan wannan wuce shin da aka zo aka yi shine break up structure. And then nan ma ga shi nan an zo an wuce shi, to wannan wucewan da aka yi shine break up structure. Fatan ana fahimta. And then nan ma an zo an wuce shi,
an samu break of structure. So fatan an fahimci karatun break of structure, and then duk yanda ka ga break of structure za ka iya identifying nashi. Bari mu tafi karatu na gaba, wato changing of character. Menene changing of character? Duk wani gurin da aka samu canjin yanayi na tafiyan kasuwa, to daidai gurin da aka samu wannan canjin yanayin shi ake kira da change of character. For example, wannan kasuwan sama take yi, like gashin nan in an zo an samu liquidity a ƙasa, for example wannan liquidity bai zo ya wuce wannan ba, and then wannan liquidity ma bai zo ya wuce wannan liquidity ba, but daga zaran an zo misali nan sai aka zo wannan dawo wanda zai yi fullback, da a ce daga nan ya yi sama, so da an sama again one break of structure. Amma ba haka bane ya faru, sai aka zo aka yi breaking na wannan liquidity ƙasan wannan kenan. Wannan wuce shin da ya zo yin shi ake kira da changing of character. Sabila da kasuwan tana sama ne, yanzu kuma an samu abin da zai sa kasuwa ta yi ƙasa. Wannan dawowan da ya wuce wannan liquidity shine changing of character. Like yanzu bari ku ga yanayin tafiyan kasuwan. Kun ga bayan ya zo shi nan ya yi breaking na wancan, an yi fullback ko an dawo an wuce wannan liquidity da ya zo, aka samu break of structure, aka samu changing of character, and then sai ya ƙara yin fullback a nan, and then ya dawo ya breaking of structure, and then ya koma ya yi fullback, and then ya dawo and then bayan ya yi fullback ya dawo ya yi break of structure. So ta yaya za mu yi identifying na changing of character? Changing of character in kuka lura daga nan kasuwan nan sama take yi, amma daga lokacin da ya zo ya wuce wannan liquidity ya yi breaking ɗinsa, aka samu changing of character, in kuka lura sai kasuwan ya fara yin ƙasa, trend ɗin yana yin ƙasa kenan. For example, da break of structure mu muna samun shi ne ta sama. Kowane break of structure a nan ana samun shi ta sama ne, amma me ya faru bayan an samu changing of character? Sai aka fara samun break of structure ta ƙasa. So in har kasuwan ne ya ci gaba da tafiya a haka, za a ta samun break of structure ne ta ƙasa. Bayan an samu church ne aka fara samun boss kuma ta ƙasa. Fatan ana fahimtar karatun. So insha Allah wannan mun yi shi ne a short time, like a diagram. Insha Allahu gobe ko in ce a next video za mu saki wato ainihin wannan abun a cikin ainihin chart. Wannan diagram ne, insha Allahu za mu shiga cikin chart mu ga yanayin yanda kasuwan yake tafiya, kuma da yanda ake samun break of structure, da yanda ake samun kuma changing of character insha Allah.